Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Foden ya tsawaita zamansa a Manchester City. Man United na sa ɗauko wato Harry Kane. Chelsea ta amince za ta ɗauki matashin Aston Villa Chukwuemeka. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyo namu. Sai dai idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗora. Gare cikakken rahotannin. Foden ya tsawaita zamansa a Manchester City. Man United na son ɗauko Badi. Dan wasan tsakiya na Ingila Phil Foden mai shekaru 22 ya sanya hannu kan kwantaragin ci gaba da taka leda na shekaru masu tsawo a Manchester City, inda za a rinka biyansa kuɗin da suka kai kimanin wato euro miliyan 225 a kowane mako. Manchester United da Chelsea na sanya ido kan ɗan wasan gaba na Leicester City Jamie Vardy mai shekaru 35 wanda saura shekara ɗaya kwantaraginsa ya ƙare a ƙungiyar. Akwai alamun cewa Tottenham za ta mayar da hankali kan sayan ɗan wasan gefe na ƙungiyar Wolverhampton Adama Traore mai shekaru 26 idan suka wato kasa cimma matsaya da Roma kan ɗauko ɗan wasan tsakiya na Italiya Nicola Zaniolo mai shekaru 23. Sampdoria ta amince da tayin kuɗi wato euro miliyan 16.7 da Brentford ta yi mata domin sayan ɗan wasan tsakiya wato Mikkel Damsgaard mai shekaru 22 ɗan asalin ƙasar Denmark. Wata ƙungiya da ke buga babbar gasar ƙwallon wato ƙafar Saudiya ta nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasan Manchester United Cristiano Ronaldo mai shekaru 37. Man United ta fara tattaunawa da Anderlecht game da matashin ɗan wasa na asalin ƙasar Sifaniya wato Sergio Gomez a maimakon wanda take nema kan Max Cucurella mai shekaru 24 na ƙungiyar Brighton. Brighton na tunanin sai ɗan wasan baya na RB Leipzig kuma ɗan asalin ƙasar Sifaniya Angelino a matsayin wato makwafin Cucurella wanda ƙungiyar Chelsea ma tana nuna tana son sa. A karo na biyu Leicester City ta ƙi amincewa da tayin kuɗi sama da fan miliyan 40 daga Newcastle kan ɗan wasan tsakiya na Ingila James Maddison mai shekaru 25. Newcastle ɗin dai tana kuma neman wani ɗan wasa na Leicester City wato Harvey Barnard mai shekaru 24 wanda ɗan asalin ƙasar Ingila ne mai buga gefe. Ɗan wasan baya na Leicester City wato Wesley Fofana ya nuna alamun cewa zai iya barin ƙungiyar wadda ke wasa a King Power Stadium bayan da ya cire sunan ƙungiyar a shafukansa na sada zumunta. Dama dai Chelsea tana nuna sha'awar tana buƙatar ɗan wasan na asalin Faransa mai shekaru 21. Fulham ta miƙa tayinta ga Manchester United domin sayan ɗan wasan baya ɗan asalin ƙasar Ivory Coast Eric Bailly mai shekaru 28. Chelsea tana nuna aniyar ɗauko ɗan wasan baya na Southampton ɗan asalin ƙasar Ingila Kyle Walker-Peters mai shekaru 25. Everton ba ta da aniyar sake ɗauko ɗan wasan tsakiya na Ingila wato Ross Barkley mai shekaru 28 ko ɗan wasan gaba na Belgium wato Michy Batshuayi mai shekaru 28 duk kuwa da cewa ana alakanta ta da 'yan wasa biyu na Chelsea. Sevilla na gab da cimma yarjejeniya da Manchester United domin ɗauko Alex Telles mai shekaru 29. Mai tsaron baya na Chelsea ɗan asalin ƙasar Faransa wato Malang Sarr zai fi son ya tafi Monaco a maimakon Fulham wadda ta nuna tana son ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 23. Sheffield United ta sha gaban Brighton da Southampton da kuma Leicester City wurin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Manchester City James McAtee mai shekaru 19.
Duk dai a cikin wannan labari namu za ku ji cewa Chelsea ta amince za ta ɗauki wato matashin Aston Villa Chukwuemeka. Chelsea ta amince da yarjejeniya da Aston Villa domin ɗaukar matashi wato Kani Chukwuemeka kan fan miliyan 20. Ɗan wasa mai shekaru 18 bai yi wa Villa wasannin sada zumunta da ta je Australia ba bayan da yarjejeniyarsa ya ƙare a kakar da ta wuce. Chukwuemeka, wanda ya bugawa tawagar Ingila ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 19 da suka lashe kofin nahiyar Turai ta Maula a makon jiya, ya yi wasa 12 a Premier League da Aston Villa. Ɗan ƙwallon zai zama na uku da Chelsea ta ɗauka kan fara kakar ta Maula ta bana. Ai ta'allaka Chukwuemeka da cewar Barcelona da kuma AC Milan da Borussia Dortmund duk sun yi ƙoƙarin ɗaukar ɗan ƙwallon. Chelsea da Villa duk sun tabbatar da wato cinikin Chukwuemeka, an kuma ba shi izinin zuwa birnin London domin a auna ƙoshin lafiyarsa. Tuni Chelsea ta ɗauki ɗan wasan tawagar Ingila Raheem Sterling daga Manchester City kan fan miliyan 50 da ɗan wasan Senegal Kalidou Koulibaly daga Napoli kan fan miliyan 34. Kocin Chelsea Thomas Tuchel na ƙoƙarin ƙara ƙarfin gwiwar wato ƙungiyar, wanda ke sha'awar sayan Marc Cucurella bayan da Brighton ta kawo ƙarshen ciniki da Manchester City kan sayar mata da ɗan wasan Sipaniya. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, da fatan dai ya yi daidai da ra'ayinku. Idan dai haka ne, kar a manta a danna alamar subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran ƙwallon ƙafa ko da yaushe da zarar mun ɗaura. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.